Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Bismillah Allah za na fara kasida gun mai rahama taimaka min Allah in rubuta kasida ta har in gama kar na zamne barna ko ta bala ga babun Fatima rabu amshi ko na duk bukata ta abiya mini mai sama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Rabu kara salati wanda bai da misali gun mai duniya kada da gabalin ka yawan abu mai motsi da wanda ya tsaya sanya alayansa har sahabban sa bana cire ko daya inda sun yi biyayya sun yi yaki gaban sa sun hana shirkama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Sai dai na Umar har Ali Sadaukai sun yi gwagwarmaya da arne in ya gansu dole a take ma fa ya tsaya zana sa da Abubakar kaji babban masoyi na duk duniya sannan Usman Musa da duk sauran ashabu mai sama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Sanya harshe wanda sun yi koyi ne a gurin shi mai maka Ahmad Tijani har da Jilani dukkanin suna saka sai dan Bodiyo har da Inyas masoyayya sun maka don wajen soyayya ta kasan kwaratu ta ya mai rahama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Dole in doka in gaida malam Mustafa shi ke yi mana dan yana cewa mu rike kaunar annabi shi ke yi mana rabana ka zuba mai buwan kaunar Muhammad dan fa ya zamana tasharifi sani a kullun nunin sababan Fatima. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Assalamu alayka baban Fatima ya nabiyullahi assalamu alayka baban Zainab kayyul lillahi assalamu alayka baban Rukayya waliyullahi assalamu alayka baban Umma Kulsum habibullahi assalamu alayka baban Alqasim najiyullahi assalamu alayka ya nabiyul awwal sayfullahi gaisuwa a gare ka ya nabiyul ladina abdullahi dukan soyayya rabbi ya yi mama kura da sama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Dalilan a gare ka ya Muhammad kai ne da ne mun tilas a gare ni in daga bai doce in bai nuni in ga yawa halitta shi nake cewa dan shi na ga amuni shi yasa na faɗi ka zuciya da jiki har rai ya sallama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Ya Muhammad farin Allah azizi biyayya mai jira laifuka iya wallahi banka in ka zo da rishi to ka waraka take zai share ma kukan ka da dawo baka da laifuka dan ku in ya roki Allah kuma yi mata ke ba an gama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Kaga wanda yake mai da dan wuta ya zama to an masa rahama kaga wanda yake mai da wuta AC ta yi bata gardama karsa ta ga gadan wajen kauna a gurin mai rahama naji har ma kyautar aljanna ya bata baban Fatima. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Wani fadin sama umarni ne gaba daya dan baya wasa dan ko in ya kira ka ko mai maka ka sake ka fa amsa dan kiran sai fulla ya fi sallah gaba daya sai ka amsa in ko har ya kira ka amsa ko mai ladan ya girmama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Kaga sallah kan ta bada hana amsa kiran shi sai dan ko mai kake sai ka sashi farko manzo Ahmadu farkon imani da shi ne a gabansa sai as-samad la ilaha illallah gaban da sai ka sanyo baban Fatima. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Yan uwa ko mu tashi mun rike kaunar annabi baban Zainaba dan bana saka zantsar kaunar sha'ari na ba zan bar shi ba da aje in bar shi ko barki na ma ba zai yiwu ba dan raina shine na hada mai gaba daya tun na sallama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Daga nan ba Aminu kada ba bai dauki gun manzon al'umma tilas maka biru in yi bai dauci a gare ba tantama dan ya wuce komai ba kamar sha'anan bai tamka ba ma. Assalamu alayka ya Rasulullahi ainin rahama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Ya Habibullahi ya mugi haske mai haska ka kodina duniya da kiyama babu haske sai dai na kama dingina ga wata ga rana asalin su gaba daya kai ne sirrina ka mai dishi rana har wata kuma samsam baka ta gama. Ya Rasulullahi dan Amina biyayya mahaifin Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka da sun sallama. Garkuwa gun bayi ta gama ga ilahu magayin duniya ya basirar bayi dan
bayan ka Allah ke sauki yayyajiya tsarkaken kiraci na gurin yabon ka annabi kar yan fariya kudubar Allah ka kashe makiyansa ka fita ka gama ya rasulullahi dan amina biyayya mahaifan Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka duk sun sallama wasalamu alaika ya Muhammad amsa minni intama wasalamu alaika rayuwa da ka duka duk da sallama wa za na rike ne kowa na rike sai in ga kai ba ma kai ne mai kai ni dan ko kai ka ba Allah tun kan ai sama ya rasulullahi dan amina biyayya mahaifan Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka duk sun sallama kuma soyan annabi nan ne zana dakata in dan wuta talibi ne ni ma malamai ku ta bani kar in karkata rabu bani basira in dai ne yawan zanza kuma mai sabta ya Muhammad amsa ko ne yabo ya kasance nayi ma ya rasulullahi dan amina biyayya mahaifan Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka duk sun sallama godiya zan ni kabun malam Mustafa mai san kanali malin ka zuba mun zanzar kaunar sa ta farkin samiri sai mai yaban sa kabiru sai ne ko kace mun na annabi godiya gun Allah kai ka dafa mun ka dafa mi da hukuma ya rasulullahi dan amina biyayya mahaifan Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka duk sun sallama ya rasulullahi dan amina biyayya mahaifan Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka duk sun sallama ya rasulullahi dan amina biyayya mahaifan Fatima kai nake so ni ma zuciya da jiki duka duk sun sallama assalamu alaikum kusa da daga bakin kabiru kusan yan kwani da zan bar musafa na annabi dan kwani